Doom 3 na daga cikin manyan fina-finan American tare da shi da Abhishek Bachchan da kuma Katrina Kaif, a inda wannan fim ya yi gagarumar kasuwa a kasuwar duniya, a inda ya kawo kusan kimanin kawo 500 da wani abu. Shi ne fim tilo a wannan zamani wanda ya kawo 500 kaf a cikin masana'antar fina-finan Indiya, a inda ya ɗau kambu a wannan shekara ta 2013. Amma bayan fidda wasu fina-finai waɗanda suka bi bayansa irin su PK, 3 Idiots, Bajrangi, Dangal, Bahubali, duk ga su nan da dama waɗanda aka saki, a nan ne suka samu suka doge shi. A halin dai yanzu Sultan ya taƙaƙƙare, sa'annan ya fassara muku wannan fim mai suna Doom 3, a inda duk mai buƙatar wannan fim kar ya wahala kuma sannan kar ya ɓata lokacinsa, kuma sannan idan har bai kalle shi ba za mu iya cewa ya yi missing ɗin kallon fim ɗin babban jarumi American. Wato ya share hawayensa, domin me, a wannan channel ɗin za mu share muku hawaye ga duk mai buƙatar wannan fim. Ga number wayarmu nan, contact ko kira. Da zarar mun karɓi saƙonka sa'annan ka biya wani abu wanda bai taka kara ya karya ba, ladan kuɗin da za a tura ma mu kuma insha Allah za mu tura wannan fim ɗin. Kuma sannan wannan fim muna tura mai kiliya ne, ba mara kiliya ba, saboda ƙorafinku na yawa na cewa ba kwa son fim mara kiliya, hakan ne ya sa muke tura masu kiliya. To mutum dai kar dai ya bari a bashi labari, domin wannan fim ɗin ya yi masifar kyau. Shi ne Doom ɗin da ya fi kowanne kawo kuɗi da kuma karɓuwa a hannun mutane gaba ɗaya.